ki zo mu shiga mana. Ina za mu shiga ne, yaya? Ciki za mu shiga ba. Au, wai kana nufin ka ci nan gidan muka zo? To tsaya, yanzu shiga za mu fito ko yaya? Mu shiga mu fito? Ai sai mai sati a cikin gidan nan. Sati? A cikin nan gidan? Aha, ba yaya. Ni gaskiya ba zan iya shiga cikin gidan nan ne sati guda ba, ka ga fa kofar gidan jibiyan da ya. Eh mana. Kin ga nan nan ne asalin su dadi fa. A nan aka haife shi, a nan ya girma, a nan ya tashi. Gaskiya yaya ni dai ba zan iya shiga ba gaba ɗaya gidan nan, ni fitin da na zo kofar gidan nan gaba ɗaya yake ban tsoro, jibi wasu abubuwa, kuma ni yanzu ko hannu ba zan iya wankewa a gidan nan ba. Ballantana ne shiga ban ɗakin gidan. Kin ga haƙuri zaki. Duk abin da kika tarar a cikin gidan ki yi haƙuri, ki bi yadda yake. Ni abin da nake buƙata da ke shine ma, in ki muka shiga ki saki jikinki kamar muna gida kina cikin ɗakin ki. Haka nake so. Ya za ka ci a ɗakina? Ka ga fa ni yanzu tun daga kofar gida ma na fara tunanin ban ɗakin gidan nan. Ni wallahi gaskiya wannan gidan ko ruwa na zuba a hannuna na wanke, ina tsoron yi a cikin gidan nan. Yoya kika iya haka nan zaki haƙuri mi maleji? Zo mu shiga. To kwana nawa za mu yi ne? Sati ɗaya na ce miki fa. Wai satin da gaske za a yi? Ware da gaske mana. Haƙuri kawai zaki, zo mu shiga. Assalamu alaikum. Tuhuma na haba. Assalamu alaikum. Kaka, ga mun shigo. Zo mana haba.